Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, kai mana share, kai mana liking domin samun shirye-shiryen mu akan Crypto Signals. Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. A yau ina so nuna muku yadda za ku yi claiming wani airdrop mai suna Electra chain. Da farko za ka je description na wannan video ka kwafo contract address, sannan sai ka kwafo link na wannan airdrop din. Abu na gaba da za ka yi shine za ka nemi Trustwallet naka ka buɗe shi. So ba ka buɗe Trustwallet naka sai ka nemi ina ne ake sacin coin, gashi nan ta saman nan za ku ga sai ka paste contract address na wannan wato token mai suna Electra a ciki. In ka paste za ka ga gashi ya kama token din. Abu na gaba da za ka yi shine za ka kunna address din gashi nan. So za ka yi on na wannan tunnel din, in ka yi on sai ka hau kansa. So in ka yi on sai ka hau kansa kamar yadda ku gani gashi nan 0 Electra. So ba mu yi claiming ba, so yanzu za mu kai ga zuwa claiming airdrop din nan. So abu na gaba da za ka yi shine za ka shiga number 2 din nan dApps. Bayan ka shiga number 2 dApps sai ka yi pasting contract address na wannan wato airdrop din a cikin nan. Za ka yi pasting address din a nan. So bayan ka yi pasting na contract address sai ka danna searching. In ka danna searching sai ka dan jira shi na dan wasu sakanni wato domin ya bude kamar haka sai ka canja wannan network din ya koma kan ita smart chain kamar yadda ku gani gashi. So bayan ka mai da shi kan smart chain sai ka bar shi ya gama searching. Bayan ya gama searching akwai inda zai ce claim airdrop gashi nan. Kun gan shi? So za ka taɓa shi sau ɗaya. In ka taɓa shi sau ɗaya zai ƙara nuna ma wani guri gashi nan. Shi ma sai ka ƙara taɓa shi sau ɗaya. Bayan ka taɓa shi zai nuna ma kai connecting wallet naka wadda kun ga gashi nan connect dApp. So gashi nan sai kai connecting. Bayan ka yi connecting kenan sai ya nuno confirm transaction kamar yadda ku gani gashi nan ya nuno. Kun gani zai ɗauki naira 60 da wani abu, so sai ka danna approve. So bayan ka danna approve kenan shi kenan already. So airdrop naka ya riga ya depositing wato akan address naka. Za ka danna nan domin ka koma wallet naka. So bayan ka danna nan gurin ga wallet a nan, so za ka shiga wallet din nan. So in ka shiga wallet gashi nan za ka sun baka guda 1 million Electra. So kun gan shi. So mun gode ku kasance tare da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu a kowane lokaci bayan mun daura. Na gode.